na rantse da Allah ina gaba da Inyas. Ba ku yadda ba? Ya rantse da Allah yana sama da Inyas. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ban yi niyyar yin magana akan wannan ɗan tinkiyar ba, amma ganin yadda mutane suke ta cewa mai kirari ya kamata ka ce wani abu. To zan ce wani abu ba don mutanen da suke cewa in ce wani abu ba, sai don kawai na ga magana tana ta yawo, sai na ga ya kamata in ce wani abu. Na farko dai malam muna tambayanka, ka ce kana sama da Inyas, wace irin sama kake magana? Sannan kuma maganar wani ya fi wani abu ne da Allah ya bar wa kansa sani. Kun ce annabi mai bai san gaibu ba, to kai kuma ka ce kana sama da Inyas, kenan kai ka san gaibu. Sannan na uku, ba kai za mu haɗa da Shehu Ibrahim ba, za mu ɗauko malaminka wanda kuke ji da shi a duniyar wahabiyanci, mu haɗa shi da Shehu Ibrahim, mu ga wane ne sama da wani a rayuwar duniya ma tukunna. Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu yana da 'ya'ya da jikanu wanda suke koyar da karatun Alƙur'ani bila adadi. Yana da masallaci, yana da tarihi mai kyau, ko ina in ka je Kaulaha za ka ga zawiyar Shehu Ibrahim da masallacinsa da komai a rayuwar duniya ma kenan. Amma Ibn Taymiyyah kuma shugabanku, na farko a gidan kurkuku ya mutu, na biyu an kai shi gidan mahaukata an duba lafiyar kwakwalwarsa, na uku sannan tuzuru ya mutu, wanda a cikin malaman kuma akwai wanda ba da fatawar duk wanda ya balaga bai da aure duk bayan sati ɗaya a je a duba lafiyar kwakwalwarsa. Kun ga ya tabbata akan malamin ku Ibn Taymiyyah. Wannan abin da zan gargaɗe ka kenan akai. Muna jira amsar ka ce wanda menene ka fi Shehu Ibrahim ɗin. Ga kuma Ibn Taymiyyah da Shehu Ibrahim ɗin an haɗa su. Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya je Makka da Madina sau 75, Hajji da Umara sau 75 Shehu Ibrahim ya yi. Malamin ka Ibn Taymiyyah sau nawa ya yi? Shehu Ibrahim ya rubuta littafi 75 wanda ake karantawa a Afirka. Malamin ka Ibn Taymiyyah littafi nawa ya rubuta, sannan me ya faɗa a cikin littattafan? Yadda yi wa Allah jiki da komai wanda ya yi wa Allah shirka, shi za mu ɗauka ko kuma wanne za mu ɗauka daga cikin littattafan da malamin ka Ibn Taymiyyah ya yi? To ya kai ɗan tinkiya, abin da baka sani ba shine Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, idan ka ce kana sama da Inyas, to hatta wanda suke sauraron ka ma sun ɗauke ka mahaukaci ne, jahili, baka san menene kake ba. Saboda in dai har zaka ce kana sama da wani kuma ka rantse da Allah, Allah subhanahu wataala shine ya san wa yafi wani a cikin wanda yafi wani tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah a taqwa fa, tsoron Allah kuma a zuciya yake. Babu wanda ya san abin da yake zuciyar mutum sai Allah subhanahu wataala. Yanzu muna tuhumar ka da da'awar sanin gaibu, muna tuhuman ka da kuma da menene Ibn Taymiyyah, da menene kai kafi Inyas din. Ya kai ɗan tinkiya jinin Yazidu, shugaban mahaukata, wawa jaki.